Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce darasin namu zai ɗauki fannoni daban-daban. Wannan sai kuma za mu yi tarayya da ku cikin abin da zai koyar da mu sanin huruf al-hijaiyya. Na ce huruf al-hijaiyya wasu harufa ne na Arabiya guda 28 waɗanda ƙarƙashinsu ake iya sanin rubutu da karatu na harshen larabci. Idan ka kware cikin sanin huruf za ka iya rubutawa kuma za ka iya karantawa da Arabiya. Yaya ka'idojin harufa suke da faɗinsu da sanin sunayensu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, dhayun, sinun, shinun, sadun, dadun, طاعٌ ذاعٌ عين غير فاع كاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. waɗannan huruf guda 28 duk wanda ya kware wajen sanin su taran ne zai iya rubutawa zai iya karantawa cikin ainihin abin da ake nufi da harshen larabci. Masalan kowane yana da abin da ake cewa shakali. Idan an ce shakali shine muke faɗa da Hausa wasali. Akwai wasali sama, akwai wasali ƙasa, akwai kuma abin da ake cewa rufa da Hausa. Shine a, ba, ta, tha, ja, ha, ka, da, za, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, ظا ع غا فا قا كا لا ما نا ها وا ya. Wannan huruf da shikalinsu shine ake cewa huruf al-hijaiyya. Alifun bi fataha a, ba'un bi fataha ba, ta'un bi fataha ta, tha'un bi fataha ث جيم بفتحة جا حاء بفتحة ح خاء بفتحة خ دال بفتحة دا زال بفتحة زا راء بفتحة را زين بفتحة ذا سين بفتحة ص شين بفتحة ش صاد بفتحة ص ضاد بفتحة ض طاء بفتحة ق زاع بفتحة ظ عين بفتحة ع غين بفتحة غ فاع بفتحة فا قاف بفتحة قا كاف بفتحة كا لام بفتحة لا ميم بفتحة ما نون بفتحة نا هاء بفتحة ها واو بفتحة ياء بفتحة يا. سيكون بكما كشي نبي كما كشي نبي شيني إذا كبوغ يفتحة كبر كسرة وصلي كسر. Wannan ma haka, wannan ma haka. Idan ka san wannan za ka iya rubutawa da larabci, za ka iya karantawa a duk inda ya gani. Bisa muke so mu tafi da uwa cikin wannan harfar saboda yara ƙanana masu tasowa domin su amfana. Masalan alifun bi fataha a, yanzu kuma ya kuma bi kisra. Alifun bi kisra i, ba'un bi kisra bi, ta'un bi kisra ti, tha'un bi kisra fi. جيم جي حاء حي خاء خي دال دي زال بكسرة زي راء بكسرة ري زيون بكسرة ذي سين بكسرة سي شين بكسرة شي صاد بكسرة صي ضاد بكسرة ذي طاء بكسرة طي زاع بكسرة ضي عين بكسرة عي غين بكسرة غي فاع بكسرة في قاف بكسرة كي كاف كاف بكسرة كي لام بكسرة دي ميم بكسرة مي نون بكسرة ني هاء بكسرة بي
wawun bi kasra wi ya'un bi kasra wi. To har yanzu dai wannan shine ake cewa huruf al-hijai daga alifun zuwa ya'un mun yi su bi fatha mun yi bi kasra sannan kuma za mu kuma mayawa ta uku shine bi dumma. wannan alifun bi dumma u, ba'un bi dumma bu, ta'un bi dumma tu, tha'un bi dumma thu, jimun bi dumma ju, ha'un bi dumma hu, ka'un bi dumma khu, dalun bi dumma du, dhalun bi dumma zu, ra'un bi dumma ru, zayyun bi dumma dhu, thinun bi dumma su, shinun bi dumma shu, صاد بدون ثو، ضاد بدون ضو، طاء بدون ذاع بدون ذو، عين بدون حو، غين بدون غو، فاء بدون فو، كاف بدون قو، كاف بدون كو، لام بدون لو، ميم بدون مو، نون بدون نو، هاء بدون هو، wawun biduma u, ya'un biduma yu. wannan shine jujjuya wasu ainihin abin da ake cewa bai uku: a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, sa, fi, tu. wannan shine kowane yake ɗaukar abubuwa guda uku. babu wani abu wanda yake bayan wannan sai dai in shakali cikon na hudu ya shine in da ake ɗaure su. shi kuma karatu bai kai mu kawo maganar ɗauri a ainihin anan ba. to idan mu kuma ainihin mayawa ta gaba za mu ga harfan namu su guda 28 ne. za mu lura da wasu akwai ɗigagga a kansu, wasu kuma babu ɗugu-ɗugu a kansu. sannan za mu lura da akwai waɗanda ake cewa huruf al-shamsiyya, akwai al-huruf al-qamriyya. za mu iya rarrabe su masu guda biyu. idan muka lura cikin harfa guda 28 za mu iya mai da su guda 30. idan so kuma guda 30 tare da ziyadar hamza da ziyada ta lam alif. saboda ita hamza abin da ya samu kawo ta ba tana matsayin alifun ne, da hamza da alifun abu ɗaya ne, makharis nasu ɗaya ne, magana ɗaya suke yi. lam alif da lamun abu ɗaya ne, saboda mai lam alif shi ja ne, an ƙara wa lamun ainihin alifun ne sai zama lam alif. sai mu kawo su guda 30, za ka raba su biyu, guda 15 za ka ga kowane ɗaya akwai ɗigo a kansa, za ka lura kuma guda 15 babu ɗigo a kansa. ga su kamar haka. Alhamdulillah, kamar yadda muka wannan huruf guda 28 muka ce idan muka juya su za su komawa guda 30, 15 suna da ɗigo a kansu, guda 15 kuma babu ɗigo a kansu. idan muka duba da alifun da ha'un da dalun da ra'un da sinun da sadun da ainun da kafin da lamun da mimun da ha'un da wawun da ziyara ta biyun nan lam alif da hamza babu dubu a kansu. duba su 15 ɗaya biyu hudu biyar shida bakwai takwas tara goma sha ɗaya sha biyu sha biyar. in ka dube su ga su babu dubu a kansu. sannan ga guda 15 su ma da dubu a kansu, kamar ba'un da ta'un da tha'un da jimun da kha'un da zalun da zayyun da shinun da dalun da za'un da ghainun da fa'un da kafun da kuma ainihin nunun da ya'un za a gansu akwai dubu a kansu.